update. Babiana kin ci mutunci na Allah sai kin ci zarafi na. Wallo ita Shalila mun shirya yar garin mu ce baki saki hadan da ita ba. Update din Babiana ya soka raba sai Haruna ta soke mana update gashi nan. Minti uku ne. Haba Babiana kina yin video call. Kin sake rufai da yogurt ga sanan manya mai rufai da yogurt din Babiana fa guda daya. Yayi kai na an sa kai na hudu sannan zai rufai da yogurt din ta guda daya. Amma fa Babiana akwai rufai da. Gashi tana yin video call din har kasan umarin muna gani tana nuna mana umarin. Kai na dade ban ga update mai dadi irin na Babiana na wannan karan ba dan me so update da biyo ni Sadiya Haruna ta soke update raba gashi nan. Update ne. Shegiya tsinaniya kika ce an tsine mun don waki baki aka tsine mu ba yanzu shegiya. Sai abubuwa suke faruwa da ke shegiya Babiana tsinaniya kika ce karshe na yazo kika haula ina lasse kika ci mun mutunci. Kika ci zarafi na da ke da wannan tsinan nan ashirin mai wushi da dan tsinaniya shegi shi ma dan iska. To yanzu ba yayi ga karshen shi dan ubanki. Ni da kiwa ya karshen shegiya ga kina yanzu. Object ɗinki gashi nan kace ya so ka raba. Mulmula na rufe da gasu nan. Ga Umaru baby ai kin ga kaya ku. Na gansu sosai ba. Arha banza. Gasu nan ai wannan ya fi arha ma gasu nan duk mai son update kawai biyo ni. Zan hawo live ma an jima kai ni na dade ban ga rufe da irin wannan mulmula ma. Dan ƙara mu rufe da ba. Kamata ya zo ki dinga zuwa kina baza mun capacity Babiana ma an zo in taimaki rayuwa saboda ta kare miki. Babiana gen over ni dake dan ubanki. Shege ya tsinaniya duk mai son update din ta shiga group ina ana sa shi kashi nan kace update din Babiana dan ubanki ni duk wanda ya ci mun mutunci sai na rama ga kinan ni ma na rama dan ubanki baby na I love you. I miss you. La sarki azumi ne kafin tafi umran azumi ba zan taba manta ba. Babiana da mukarrabanta ana karatu. Ana Allah ya kawo karshen sayyada Sadiya Haruna. Allah ya kawo karshen sayyada Sadiya Haruna. Allah ya wulakanta sayyada Sadiya Haruna. Babiana da update ɗinki part 3 da part 2 da part 3 ya fita. Kin kira su kuwa kin gaya musu karki yarda fa su zole ki. Su ce miki sayyada ta je ta yi yankan shanu ne ta samu jigajigan malamai ne bari ke ma ki zo yau a miki yanka karki yarda. Wannan yankan da zaki basu ki cima wannan katon tumbin naki. Jama'a ni na taba kalla tumbi har kirji sai a gurin Babiana. Ki je ki cima kanki ko depression din nan zai sauka. Baki san mutum waye mutum ba, baki san mutum ko maye bane ko aljanu ne. Dan wallahi alazim Babiana da ke da mukarrabanki idan ba ku daina bibiyar rayuwata ba kuka fita a sabgana wallahi alazim mutum zai mutu. Mutum zai mutu a tsaye. Wallahi baki san waye mutum ba baki sanya kusancin shi da ubangiji ba. They calm down, they don't kill you, we have won. Get the case closed. Wanda bai kalla part 3 da part 2 da part 3 ba ya ce min DM zan tura mishi. Kawai ya rubuta min DM zan tura mishi. Babiana